Son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, a accordé sa grâce avec remise totale de peine. Kakakin gwamnatin rikon ƙwaryar Mali Kanal Abdullahi Maiga kenan a yayin da ya bayyana a kafar talabijin ta ORTM a daren jiya Juma'a, yana da cewa shugaban Mali Kanal Assimi Goïta ya yi afuwa wa sojojin nan na Cote d'Ivoire 49 bayan da a ƙarshen makon jiya wata kotun ƙasar ta yankewa kowannensu hukuncin zaman gidan yarin shekaru 20 a bisa zargin su da shiga ƙasar ba akan ka'ida ba da nufin tayar da zaune tsaye, yunkurin juyin mulki da wasu tarin laifuka masu nasaba da haddasa rudani. Matakin kama waɗannan sojoji ya haifar da tankiyar diplomasiya a tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna, yayin da sai da yawo ta umarci Mali ta gaggauta sakin su ko kuma ta ɗauki matakin ladabtarwa a kanta. To kowace fassara za a yi wa matakin sallamar waɗannan sojoji? Tambayar kenan da na yi wa Nasiru Saidu, shugaban kungiyar Foi de Sans Voix. Mali ba yiwuwa ta yi rayuwa ƙauyance ita ɗai, komi ta samu ta ce za ta yi shi ita ɗai, tunda sojojin na ai wajen shekara 20 aka yanke musu hukunci na shari'a, amma ai ba su yi wata guda ba aka sake su. Kenan shaida ce ta ƙasar Mali, akasin abin da ta tallata ma duniya ko ta gwadi, tana buƙatar wasu ƙasashe na duniya, tana buƙatar hulɗa da ƙasashe na Afirka. Shaida ce ta diplomasiya wadda a cikin sai da yawo tana da ƙarfi kuma tana iya warware duk wasu matsaloli tsakanin ƙasa da ƙasa. Sai dai a sanarwar da kakakin gwamnatin ya bayar ya ce suna jaddadawa shugaban rikon kungiyar ECOWAS wato shugaban Gina Bisau Embalo Siseko cewa tun a ranar 14 ga watan Janairun 2022 Mali ta fita daga sahun ƙasashen da ake iya razanawa, domin tun a wacce rana ƙasar ta samu cikakken 'yancin kanta. Furicin da Nasiru Saidu ke ganin sa tamkar na yaudara. Su sun saba da shi ƙasar Mali, ko kuma in ce sojojin ƙasar Mali. Har kullu yomin wani ya yi magana wadda da sunan ECOWAS na ko da yawo, za su ga kamar ra'ayi ne na ga matsayin shi na mutum ya yi, ba magana ce ba ta ƙasashe duka na ECOWAS. Suna yin shi ne domin su gwada matalakawansu su suna bisa burtali wanda shi ne a ganin su mutane suke son su jiya. Kama abu ne na tintilaka siyasa. A ranar 10 ga watan Yulin 2022 ne hukumomin Mali suka tafke sojojin Cote d'Ivoire 49 jim kaɗan bayan saukar su a filin jirgin saman Bamako saboda zargin su da shiga ƙasar ba da izini ba. Hasali ma sun je ne da zumar shirya wata makarkashiya a cewar ƙasar ta Mali, yayin da hukumomin Cote d'Ivoire ke cewa dakaru ne da aka tura don ayyukan zaman lafiya a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin